kaɗan daga cikin shirin na Marka. Waƙa ka shaka gani ga ka daure ka shaka ko kashewa. An gaya muku nan gidan 'yan iska ne? Da izinin wa kuka shigo? Uban Jamila baban gida, mijin Lami, Abdulsalamu ɗan gidan Alhaji Barau na Marka, mamallakin wannan gida, aka wanda ya ci gado. Wai kana nufin hadda mu? Ka ba notice? Ku shafafu ne da mai da ba za a baku ba, saboda haka duk wanda take son ɗaki ta je ta nemi ɗakin ta tun da wuri. Ba! Wallahi tallahi kai dai haihuwa ka asara ne. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Na sani. Subhanallahi. Duk abin da ka ji na ce an yi kawai ka ce haka ne. Yarinya ka a ɓangaren tarbiyya ne ba kai ƙoƙari ba. Wannan faɗarsa ce ba faɗa ta ba ce. Haka yi? Haka ne na Marka. Lalle ni na ce a gaya maka wannan sako na ne. Wai shi ke gaskata wannan magana? Tana iya matuƙar ƙoƙarinta tun kafin su haifa tana nema ta lalata tarbiyyar abin da yake ciki. Haka ne? Haka ne ni sako na ne. Matata ta dawo gida na hannuna girgijin.